Kasashen yammacin duniya suna so Najeriya ta lalace saboda mutanen mu su kaura su koma can su ringa masu aiki ko in ce bauta. Ku tambayi mafi yawancin mutanen mu da ke aiki a kasashen waje. Duk da albashin da suke ɗauka waɗanda idan aka canza zuwa kuɗin mu kuɗi ne mai yawa. Nawa ne yake rage musu bayan sun biya kuɗin abinci, kuɗin haya, kuɗin wuta da haraji? In kuwa ka tashi ba tare da wani abin a zo a gani ba ƙarshen wata, to me kake wannan ƙasa da ke yammacin duniya? Bauta. Shi yasa wannan wahalar da ake sha a Najeriya yanzu haka duk shiri ne. Masu magana suka ce da ɗan gari akan ci gari. Shi yasa ba sai waɗannan ƙasashen sun shigo sun ɓata mana ƙasar mu da kansu ba, a'a. Suna cimma haka ne saboda akwai gurɓatattun mutane a cikinmu waɗanda za su iya juyawa. Shi yasa suke goya musu baya su zama shugabanninmu kamar Tinubu da Buhari. Dokokin wannan TikTok ɗin ba zai bari na faɗi duk irin abubuwan da nake son faɗa ba. Saboda haka a shiga shafina na YouTube akwai link da ke ƙarƙashin hotona a saman profile ɗin nan domin ganin ƙarashin wannan labarin.